baby. Tattaka mu je baby na a hankali. Assalamu alaikum masoyanmu masu bibiyan shirye-shiryenmu da waƙoƙinmu. A da farko dai suna na Khalifa SK Wailari. A yau ma muna muku albishir da wannan shahararren sabon bidiyon bikin shahararren jaruman nan wanda kuka fi sani da Lawan Ahmad, wato wanda kuka fi sani da Umar Hashim, sannan kuma da Aisha Najamu wanda kuka fi sani da Hajiya Nafisa. Wato wannan bidiyon bikin da ake ta cece ku sai akan cewa wasu suna maganan cewa a Izza so ne, wasu suna maganan cewa biki suka yi aure ne na gaske. Kai a zagaya na ce a zagaya, mana ku zagaya, sannan ku girgiza. A zagaya, a zagaya, kai a zagaya, kai a zagaya, Khalifa na zo biki. To, za mu sakar muku da wannan sahihin bidiyon a YouTube channel ɗinmu mai suna Khalifa SK Wailari ranar Juma'a da karfe 8 na dare insha Allah. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Sannan kuma ga masu buƙatar waƙar biki ko group ko wani wannan, za ku iya bibiya ta a lambar waya na kama 070 6762 8440. Mun gode. Kasa da an kira na ni zagaya.